Assalamu alaikum. Yau zamu yi dambun nama. Za ku fara da saka naman ku a pressure cooker. Sai spices da ɗanɗano da gishiri. Sai ku zuba albasa inda dai za ku tafasa naman ku normally haka za ku yi. Sai ku dauka ruwa ku sa inda zai dafa naman ya yi lugub because ana son ruwan ya kone gabaki daya. So kun ga ruwa na dai ya tsotse. And ruwan da ya rage kadan so anan zan maida tukunyan da zan yi suya na ita dai wannan recipe baki bukatan sai kin sa naman ki a cikin kin daka kun kan lura na zuba naman a wani tukunyan zan sa kayan miya sannan in saka albasa na saka albasa sai ki fara juya shi clockwise or anti-clockwise anyone da kike kika ga zaki iya yi haka zaki ta juya shi har sai naman ki ya murmushe kun san in nama ta dafa dama motsi kadan za ku ga ta farfashe to yayyuwa kamar yadda ku gani haka haka za ku jujjuya har sai su ya farfashe yana yin haka sai ku dauko man ko ku zuba man ya zama ne ya so man ya zama ne yana dan da yawa yanda zai dan shanye kakku cika mai fa yanda dai zai dan yi daidai da naman ku haka za ku saka sai ki ta juya shi clockwise ko anti-clockwise anan ma dai na ci gaba sai ku ta juya haka har sai kun ga ya fara kunfa zai zo kuma ku ga kunfan ya ragu to alaman naman ku yayi kenan kun kullura nan da dan sauran kun faka dan tutun ai haka zan kwashi dan ban san dambuna ya zama na very dry so wannan setup ne da yanda za ku matsa man naman ku zaki sa tukunya da kulanda mai karfi sai ki juya naman ki anan zaki samu leda mai kyau sai ki rufe naman ki da shi a kasa dole ya sa zan ya kasa I can do it as tin sama sai ku samu tabar tirmi sorry ku danne har sai man ya fita za ku iya zama a kai ma kamar ni a bidiyon ga na zauna ban dai nuna muku wannan part din bane kina ma zama a kai zaki jin man na kara tsiyaya to irin wannan dambun ne zaki ga ba na so ba mai ko ba komai man duka ya fita so anan sai ki barbaje shi ki murmusa shi sorry ki murmusa shi in kin gama murmusa sai ki babbaza shi dan ya sha iska kamar yadda kuka ina yi to haka nan dai shikenan dambun nama na ya it's ready in ku lura na da dan chunks din nama haka nake son na gaskiya but idan kuna son yayi audigan sosai sai ku murmusa shi da kyau nan man gyadan mu ne da na matsi nake son nuna muku quantity din kun ga kusan ma man gyada na dai ya dawo an wannan man gyadan yana dadi a garo garo to shikenan dai yanda ake dambun nama da Allah ku like ku subscribe sannan ku share nagode.